Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon da za mu gabatar muku da sabon website wanda ingantaccen website ne na samun kuɗi a wannan shekara ta 2023. Wannan website ɗin aka yi launching ɗinsa a 10 September. To kamar yadda kuke gani dai gashi nan kamar BBC ko kuma dai wani website da ake yaɗa labarai. Za ka ga gashi nan duka labarai ne kamar su Tinubu sun yi waye dai labarai dai ga su nan kala-kala. To wannan ba wai website ne na karanta labarai ba. Website ne na kasuwanci da kuma ƙaruwa da kuma yadda aka samu kuɗi. Ka daina wasting ɗin datar ka a intanet da dai sauran platform. To wannan kamar yadda kake gani shine pejin farko na wannan website mai suna Blestways. So shi Blestways website ne da aka buɗe shi don a samu kuɗi da kuma a amfana, inda a wannan website ɗin bayan kuɗi da za ka samu akwai skill da za a koya ma. Website ne ba ɗan ƙarami ba. To a taƙaicen taƙaitawa dai wannan shine bayanin Blestways website. So yanzu za mu je mu yi bayani akan yadda yadda za ka samu kuɗi da kuma yadda za ka yi referring da dai sauransu. So hanyoyin samun kuɗin ba wani wahala ne da su ba, kamar yadda kake gani karanta labari ma yana ɗaya daga ciki a Blestways kamar yadda kake gani. To za mu yi pointing ɗin wannan drawer ɗin, za mu yi open ɗinta kamar yadda kake gani. Wannan shine siffa da kuma kama ta website ɗin Blestways, saboda scammers za su yi amfani da wannan don su yaudari mutane. To ga shi nan home, dashboard, register, login, how it work, park da about da dai sauransu. To ku bi mu a hankali don ku saurari yadda za a gabatar da shi wannan website ɗin. Wannan website ɗin da ƙirƙirarsa aka yi 10 ga watan September. Sannan kuma an fara biyan kuɗi a cikinsa 12 ga watan September aka samu wanda ya fara cire kuɗi a ciki. Saboda wannan website ne legit, saboda suna biya. To ga shi nan waɗannan abubuwan da kuke gani za mu yi bayani ne ɗaya bayan ɗaya a kansu. To shi dashboard kamar yadda kuke gani kowa ya riga da ya san dashboard. Shi dashboard shine allon yadda za a yi ka ga me ka samu a rana ko kuma abin da kake da shi. So shine dashboard da kuma referring nawa ka yi. To in za ka buɗe dashboard dai sai mun yi login, sannan kuma mu wannan sabon account ne ba da asalin namun ba ne muka yi amfani saboda tsaro. So sai ka yi login za ka ga dashboard ɗinka. So ga wanda ba shi da account kuma kai tsaye sai shiga wurin da aka rubuta register. Idan ka shiga register a nan ne zai kawo ka wannan fuskar, ga shi nan full name, last name, username, email address, so da dai sauransu. So kafin ka buɗe account ɗin akwai buƙatar da ka siyi coupon code kamar yadda aka yi a baya a wani website mai suna Video Mine in ba ku manta ba, wanda shi ma wannan an amfana an ribata. To wannan website ɗin ya ma fi Video Mine riba da dai sauransu, inda shi a ciki har kasuwanci za ka koya. To sai ka siyo coupon code. Bayan ka siyo coupon code sai ka sa shi a wannan wurin. Bayan ka sa a wannan wurin sai ka yi tick a kan wannan wurin da aka rubuta accept term and condition ɗin, sai ka danna register. To ya za a yi ka siyi coupon code? So muna zuwa, bari mu shiga yadda za a yi how it work. So yanzu za mu yi bayani akan how it work. So yadda wannan abin yake aiki a kai shine kamar yadda kuka gani a thumbnail da kuma title ɗin wannan bidiyon. Shi Blestways website ne legit na samun kuɗi online, wanda yau kwanansa 9 da buɗewa, inda yau 19 ga wata. So amma kar ka bari wannan dama ta wuce ka. In kana da niyyar buɗewa ka buɗe. Coupon code ɗin ba wani tsada ne da shi ba. Bari mu yi bayani akan wannan how Blestways work ɗin. So shi Blestways da kake gani da farko dai bayan ka buɗe account za a baka dama ka yi inviting friend, referring kenan. So inviting friend ya kasu kashi biyu, akwai direct akwai indirect. So invite commission na farko kenan shine direct. Za ka samu kuɗi 2,800, wanda kuma wannan mun gwada mun gani an cire kuɗin ma. Sannan shi kuma indirect za ka samu naira 200. Akwai direct akwai indirect commission na inviting kenan. So sannan bayan ka yi register, sign up bonus kenan. Shi ma za ka samu 2,000 a rana, a sign up da kai na ranar da kai. To bayan ka yi register ka yi sign up an baka wannan bonus ɗin, za ka na daily visiting a rana. Shi ma za ka samu naira 150 a rana. Sannan yi sponsor trade, shi ma za ka samu wani abu. News article shine wannan abin da yake kan fuskar website ɗin nasu, shi ma in ka karanta za ka samu naira 20. Sai spin and wheel, shi ma in kai spin and wheel kamar games yake, za ka samu kuɗi ya kai 3,000 in kai nasara. Sai kuma skill and acquisition,
wurin da za su koya ma kasuwanci. So in ka shiga wannan wurin za su koya ma kamar irin su graphic design, Facebook advertisement, Instagram, copywriting, Microsoft. Akwai video editing ma da yanda kuma za ka haɗa application da kanka. So duka za su koya ma ta wannan hanyar. Sannan kuma sai withdraw. Ga bayanin withdraw nan shi ma a taƙaice. Za ka iya cirewa kuɗi a rana in dai ya kai 7,000. Sannan kuma za ka iya cirewa a wata in ya kai 20,000. 7,000 ɗin na direct referral ne, wannan kuma na earning ne da kai a ciki. Sai ƙarin bayanai dai kawai ga su nan. Sannan kuma kafin ka buɗe account ɗin kamar yadda na faɗa a baya, so da buƙatar ka siyi coupon code naira 4,000. So idan ka siyi coupon code ɗin 4,000 sai ka je ka sa a wannan wurin coupon code ɗin. So wannan gurin da aka rubuta click here to register. So a nan za ka siyi coupon code ɗin. Ga shi nan gurin da muka zagaye. So bayan ka siyi coupon code ɗin sai ka kawo shi gurin wannan register sai ka sa. Shi ne kawai a cikin sauƙi. So madalla Allah ya ba da iko, Allah ya ba mu sa'a. So in kana da buƙatar ƙarin bayani sai ka yi comment.